Taimakon juna wani al'amari ne da kan jawo haɗin kai a tsakanin al'umma, musamman a cikin watan da Ubangiji ya ninka aikin bayi wato watan Ramadan. Karanta Alƙur'ani ko ka ciyar domin samun garabasa na bonanzan da Ubangiji yake yi a cikin watan Ramadan. Aikata aikin alkhairi ko ƙaƙa yake a cikin wannan wata. Don faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa duk wanda watan Ramadan ya zo ya wuce bai aikata aikin alkhairi a cikin wannan watan ba, wannan ya zama abin la'ana ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Ba za ku taɓa shiga aljanna ba har sai kun ciyar da abin da kuka fi so. Yi fatan kasancewa a cikin wanda Ubangiji zai yanta a cikin wannan watan, domin samun tagomashin da Ubangiji ya ambata ga ire-irensu. Wannan saƙo ne daga Honorable Amir Alhassan Zaura Ungogo, sahibu sabar wal iman.